ya samu yarinya matashiya ita kuma ɗan shekara misali shekara 14 wacce ta kwalaga mana aka same ta aka dinga musu ado ɗin ne da fararen kaya fal yan matan kuma farare ne ba ta kai ko guda daya aka yi musu ado kuma da kayan dinari aka yi musu rataya kuma takardu wanda aka daje shi da dinari dubu da yaku shi kuma aka shirye guda 100 ko a gundi nan dama ɗaya samari 300 hagun kuma ɗan mata 100 ka ji zai nuna mutane ni jima don halakar da su wato ya samu dawaki kuma aka shirya gaba ɗaya aka samu kuma alfadare aka shirya kowanne a cikinsu mana aka kawo sirdi wanda yake na dinari aka tsora a kan dokin da samari ko guda 1000 kuma aka tsora su a kan dawakin su kuma daban an shi kuma ya shiga tsakiya nan gaba ga su nan dama ga su nan hagun ga su ya ce bari zaga nuna mutane ni wani ne a garin nan da ya zaga fa ya kewaya jama'a su gan shi masu raunin imani waɗanda ba su imani da ni'imar lahira ba da fitarsa wato shi zinabi cikin adan nan nasa biya ta ba ihil kasirina da masu bansa masu yawa rukubana maya duk kowa a sama yake ba wanda yake su a sama mutahalliyina an musu ado ma dan iri daban-daban bifa na dukkan sahabi kowa tufan da ya daura da dinari aka saki wal hurari ala buyuni da ɗan mata kuma wato da hariri an musu adon hariri ɗan matan duk gaba ɗaya sun hau dawaki wa bigalin waɗansu kuma akan alfadarai malam da ya zaga jama'a suka ga adon nan nasa kana lazina yuriduna alhayata dunya waɗanda suke nufin daɗin rayuwar duniya ba sa kaunar ni'imar lahira duk garin ji kace masu kan garuru suna ta ya ɗaya kana na musu da ma'ukin kowa ya zo na sai ce dan wasu kaiwa ne mu dai mun yi asarar rayuwar mu ya menene wani sai ce baka karu na ba ina ma da ake mun samu lima irin ta karu nan nan ga dukiya ga ɗan mata ga samari ga dawaki ga dinari ga hariri sai abin da ya ga dama sai kai mu dai mun bata rayuwar mu yana zagawa wato dan ya halakar da bayin Allah ka san ko yanzu ba ta aji ko yanzu dama idan mutum na so ya muku alfahari da ni'ima sai ya sawo rigar da tafi karfinku ya hau abin hawan da ya fi karfinku sannan ya woga yadda jama'a ya rika zagawa don ku gani ku talakawa ranku ya bata har ku ciki da Allah mai karamin imani shi ke nan sai ya bar bautar Allah sai ya zaina raba ya samu shiga wajen wannan ya san gun da yake so ya shiga wuta ci ba duk inda ka ga ke in dai ba addini a gurin tun hasken nan kashin ka sai ya zama duk kadi fa ce ya laita da nani kuma uke kam ya kai ta mu ina ma mun samu abin da aka ba tsaro na duniya a rayuwar mu ta duniya a ce ni ne da dukiyar nan dai wane ka gani dawo aka fa innahu la zuhabin abim wai tsaro na ya samu babban rabon gaske Allah ya fita mar bukatun sa haka suke fada wai Allah ya biya mar bukatun sa to bukatun duniya ma dan mutun yayi wani abu anan duniya har ya ce Allah ya biya mar bukatun abin da zai bashi a nan ya tafiya banki to akwai waɗansu kuma masu imani suna jin su suna jin san da kangarin nan ne suke shi awa karuna sai suka amsa musu da cewa ne wa kana alladhina utul ilma wa lakum aduna qul wa la la wa rasul ya law nasahu yasallu wa qala alladhina utul ilma akwai waɗanda Allah ya ba sani na sha'anin alƙawarin Allah da samun ni'imar lahira cewa in dai Allah ya sa kana da imani kana tsoron Allah abinda zai ba ka a lahira a duniya duk gaba ɗaya an ce in aka shirya duniyar nan gaba ɗaya wato a shirya duk abin da yake duniya tsakanin shanu da awaki da dabbobin shanu da kuma raƙuma da irin abin da ka sani dinari da azurfa da komai a ware waje da a marku a ware wannan a marku wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan aka je lahira Allah ya kai dan aljanna gidan aljanna in ka dauko kafar takalmin ka guda daya idan aka rika bambara takalmin alimar kudi to abin da yake duniyar nan kafa zai biya kafar tawun takalmin ka ba dan aljanna a kowane daki dan aljanna yana da kafar takalmi ba ku jira wannan a kowane daki ka ji kuma an ce dan aljanna wanda Allah ya ba shi kamar ce
duniyar nan faka gari ba sarari za a baka kamar duniyar nan ba a'a aljinaikin tsaf gini ne Allah ya yi shi wato aka ce shi ginin duniyar sai aka sa maka ita dubu idan an sasa dubu kowane kashi daya wato sai a maka gida dubu a cikin kashi daya kowane gidan ubangiji sai ya shirya maka daki dubu a cikin gidan kowane daki a cikin gidan za a sa gado guda daya dora maka naka ne gashi nan gadon rai ne ba irin gadon duniya ba ne rai ne da gadon yana da shimfiɗa kowanne gado guda daya yana da shimfiɗa guda 70 a kan gadon naka ne gadon da shimfiɗa guda 70 cikin 70 din ba wacce zanen ta yi kama da na ƴar uwarta dukkan gadajen da Allah ya ba shimfiɗar aka ce kowane gadon da aka ɗora maka akwai wato akwai suturu suna nan a rarrace a ɗakin akwai takalma suna nan a ɗakin akwai haske wanda ba kunna shi ake bari ya mutu abin duk da yake ɗaki shi ne ya kawo haska domin aljanna ba dare ba rana ba a san dare da rana ba saboda a zafa da su ka gani to sannan a cikin ɗakin akwai yarinya guda ɗaya tas Allah ya ajiye maka ita a kan gada wato idan ka dubi gadon saboda adon da yake cikin shi kada ka dubi din nan an shirya ta ba wacce ta lullube wata duk kallon da kai wa gadon sai ya sauya idan ka kallata sai ka ga ado ɗaya tas in ka kuma mai da kallon wani adon sai ya bayyana wancan ya fada haka za ka dinga inda za ka shekara nan ba za ka ga adon ya yi ba yarinya tana zaune da ka shiga ɗakin dama ba a ƙafa nasa ba ba a mota za ka tafi kana murɗe-murɗen su jere ka dawo gida jirginka da ciwo ba wannan wahala ba nan ne ake shiga ba gobara ba mutum ya ta faman ki ni ya malam in zai rufar ka ga duk ransa ya ɓaci wani yana zuwa yana sa ya ji daɗi wani ma yana sha'awar sa yana ina ma ina da gobara to ba irin wannan ba ne ba sai yake yawo ba lahira a lahira ubangiji ya ajiye maka abin tsawon idan kai niyya za ka tafi kamar nan a ce kamar nan za ka tafi maka akwai sahibinka wanda kuka saba za ka je maka ku gaisa kamar daga nan kana tuna wannan a zuciyarka sai abin hawan ya zo gabanka ba sai za ka ce wani tafi ka kawo ta ba yiwa sai wahala za ka yi suna tuna wacce wuya abin hawan kuma Allah ya kawo shi gurin da zuwa kai ya buɗe sai ka ganka a cikin kowai shi ne ƙudurar Allah za ka shigar da kai kana zaune sai ka je ajiye ka gun da kai niyya ba ka sai da shi ga inda za mu ba Allah ya gaya masa bawa na da je na sa shi gun wani sai ka ganka a gurin wani san da ka tafi ba gidansa za ka je ba aljanna ba wanda yake zuwa gidan wani yayin da kai niyyar wannan zumuncin Allah ya gaya wancan mutumin shi ma Allah ya tusa masa shi ma zai zo ku zumunci yana towa kuna towa sai ku sai ku zauna nan ku gama zumunci a gama shi da komai da komai ku gama sai ce to ana ba mu alheri sai abin ya dawo da kai shi ma ya miji shi ba wanda za shi gidan wani domin in wani na zuwa gidan wani za a yi ɓaci ne saboda Allah ya alƙawarin duk wanda ya shiga aljanna ba yi bakin ciki ko da rana ɗaya ba zai tafi gida a shaida da ana zuwa gida gida da an yi ɓaci ne saboda wanda ya fi ka ibada a nan duniya to aljanna ka tafi za ka fa to Allah ya mana alƙawarin ba ɓaci rai kai kana nan kana tsatsama da irin abin da Allah ya baka a gidanka kana zaton ma duk al'umma ba mai jin naka to hakan za ka zauna dan ba za ka gani wani ba shi ma wancan haka yake ganin ba ka masa wancan ma to yayin da ka je ɗakin da ka je din nan za ka je kun yarinyar za ka same ta budurwa tun da take wata saba ganin namiji ba ko da ido sai kai ku amma ka tura tun shirin iyali haka Allah ya ji alqur'ani yan mata ne an tsare su a cikin wato tema irin abin da ake jin nan a maka wancan abin da lukuru da ya kuta Allah ya sa aka shirya shi malam kalli yake a cikin cikin guda ba ta taba ganin namiji ba ko to ya irin nan gasa shekararsa 33 daidai kai ma shekararsa 33 daidai malam kana leƙawa ɗakin ka yi sallama da kayan sallama ita kuma sai ta taso ba daurin kirji malam ta daura zanen ta kafa da kirjin ta nonon ta ya kai sai sai ka gani to malam da ta fara ga gannin shiryarta wanda aka ce da dar aljanna za ta abuɗe mata sama da rana a tsaka ranar bazara idan ta dai ko tai murmushi har sai hakorin sai ta ya cikin rana gaba daya to da wannan hakkar za ta ba murmushi idan ka dubi jikinta wato jikin ɗan matan huru shi da aka faɗa ɗin nan
ta ga wannan fatar babu ta fatar nan ta saba babu wannan naman na cikin mu babu wannan jijiyar babu wannan kashin babu dan aljanna ba haka ba haka Allah yake jin tsarin ba a'a Allah da haske su dama tana motsa sai ga farko na yawo a cikin ta cikin haska sai ta je ta cincimo maka ture wato abinda ake ma'ida shine ture a cikin turan akwai ruwa na sanyi akwai ruwa mai jini akwai zuma a turan akwai nono akwai giya a ciki akwai abinci akwai dabino akwai abin marmari irin abin da ka sani na duniyar nan kaf ana tsotsa dan itace ne akwai shi a cikin turan an saka maka irin abin da ka sani na sha mai tsami da mai zaki na dangin daɗi da mai ƙanshi da mai zarfi akwai shi a cikin turan sai ta ɗauka ta cincimo ta ce ya fayi ya fayi ji ko ƴar uwarta ta juyo daga wancan ɗakin sai ta ce ya fayi ji fa ala ana sadiqa ya fayi ji wancan ma sai ta cincimo wannan ma ta cincimo sai ta ce da wancan da ba ɗakin ka san ba za ka ga ina zuwa wannan da ta kawo ka shiga ɗakin mallam idan ta miƙo maka turan idan ka karɓa ka ajiye turan wato yayin da za ka zauna ta ce barka da zuwa ɗin nan idan kai wajen gadan za su dukkusa ta ganshe ka aka ce idan jikinka ya sunkule mallam ka ta fi nonon nan nata in san tsun nonon ya kwashe kai ku wada gadan shi kana ka fakin ba ka farka ba yanke ne wannan na taɓa nono kawai